Annabi ne ya annabi ne babu kamar kamar a halittu mu shaida manzan Allah ka tarina ceto raina daga nuna to bismillah sarki Allah wanda ya kage ni na yi shiri ni zan yi yabo baiwar ka kare ni annabi ni zan yi wa baiti kakan tijjani wanda kake so wanda muke bi gashi a Qur'ani manzan Allah ka tarina ceto raina daga kai yi salatin manzan Allah ya huce lissafi wanda kake so tun daga farko tun karni tun daga Adam har izuwa yau ba wani inkari kai ne Allah ya yi mana nuni ya dan Adnani har ahali na saman zan Allah sa su cikin jeri har asahabu na manzan Allah ba sa sarri kamar abadar kai tifa Allahu ya ce ni jarumtar ka Abul Qasim ta tarwatsa shedani manzan Allah ka tarina ceto raina daga kun Allah na kun san manzo na dan gata ne a duniya da kiyama kun san annabi sarki ne duk wani sarki in ga annabi shi dan maula ne duk wani girma in ba annabi girman banza ne ta rike kaunar annabi ni ta zamto min jari rabu da damun kaunar annabi dai tari duk wani mai san manzan Allah ya haɗa alkhairi shine ƙarshen annabta a halitta ko fari manzan Allah ka tarina ceto raina daga sani na ganka ko a Madina ko a cikin barci mai kyakkyawar fuska mai yare kuma larabci ana ta bautar gunki kai ka ɗago tutar yanci kai za ka roƙa mana Allah ya yi mana sassauci dan zan huta manzo na Mahamudu ka karɓe ni duk laifi na sa hannu Allahu ya yafe ni in zan kauce hanya sa ƙudurin ka ta jawo har na biyewa shaidani ko ruɗin zamani manzan Allah ka tarina ceto raina daga